daga yanzu kuma za ki wuce dan Allah. To ai na rike. Kawata ban da abinki tun daga yanzu ki jira mun mai gidan nawa ya karaso ko? To ai na rike kina ya kamata in tafi. To kawata har za ki wuce kuma? Ta ke gwada ni, ke da baki zuwa kwata-kwata? To in ban da abinki kawata ai ni kin ga ina da aure, kin ga wai a ce jiya bayo ba ko? To manya masu aure. To haka ne kuma. Kwana biyu ya su umma ya kowa da kowa. Wallahi kowa lafiya kalam. To ya ake ciki yanzu? Saura ke ma ina miki fatan haka. Allah ya kawo. Amin ya Allah. Wa alaikum salam. Ba kwa muka ne? Wallahi. Barka dai. Lafiya kalau. Lafiya kalau wallahi. Yaffa. Kaga. Ya zan yi baƙuwa ka tashi ka zo kaka wani gaishe ta wani ina yini ina gajiya. Ka zo ka gaishe da ita mana a gabanta. Ina ga. To ka gaishe da ita mana. Ina yini? Ina gajiya. Kamar ya za ka gaishe da ita a tsaye ka tsuguna mana ka gaishe da ita. Ina yini? Ina gajiya. An yi ni lafiya? Lafiya kalau. Ya mutanen gidan? Lafiya kalau. Lafiya lafiya. Da Allah ya isa. A gaida masu gidan. Kana ta mata wani gaisuwa haka kana zakewa? Abun ne sai. Kaga da Allah. Idan ka shiga akwai kwanukan da na sa mata abinci, da Allah da Annabi ka dan tattare mun su. To kilin din akwai saura ko sai Allah? A'a akwai kawai dai ka tattare mun sannan kuma da Allah ka samu ruwa a bayi, a buta ka kai mun bayi ka ajiye mun. To na zafi ko ruwan sanyi? Aka ka damu mai sanyi mana kuma. To Allah zai. Yawa. To kawata yanzu ya ake ciki? Kawata ki ji tsoron Allah fa. Wannan mijinki ne fa ba wai yaron ki ba. Jin da kike mishi sai ka ci wani yaron ki? In ba biyayya zai mun hakan ne ke dai kawata? Wai ji ai haka? Hakan ne biyayya? In ban da abinki to ai zaman lafiya ne ya kawo haka ko? Wannan ba zaman lafiya bane ba. Ki a hankali. Dan idan kika sake ya sake ki, kika fito waje babu wanda zaki samu da zai aure ki. Mu ƴan matan ma ya maka gari. Ni na san koda a ce na rasa mijina ma. Ni zan samu mijin da zan aura balle ma ni da mijina mutu kare ba an gaya miki kin ga kawata bari in samu in da sa da Allah a gaida su umma da kowa da kowa to shikenan ki dai gyara dan wannan ba daidai bane to kawata nagode a gaida su umma ya ka gama mun aikin nan kuwa gai wato babban dalilin da yasa kika ganna na zo nan kuma na zo miki da wannan bayani tun daga ran da na zo na gifta na wuce na ganki ai gaisuwa farko da nai ai ni na san me yake raina to Allah kuma ya sake dawo da ikonsa aka ce lalle ma in zo in gaida ki na ji wannan gaisuwar ita ma ta ƙara sada wani ba cikin zuciyata to ke dai sheda ce ba sai na gaya miki me yake faruwa a gidana ba kin ga yanda ake ganan azaba da yanci na da mutunci na an mai da ni ban da yanci ban da mutunci ɗan nan tana ganan azaba ga iyayenta sun daure mata gindi in naje na ce abu a kibari mahaifiyata ta ki yadda da abin da nake zuwa nake faɗa mata kuma abin da ya ƙara bani dama na ga lallai zan zo in same ki in furta miki kalmar ina son ki kuma zan aure ki ba komai in dai da wannan ka zo shikenan babu komai na amince ai labewa ne da na shiga ba aikin na shiga ina yi ba ina jin me kike faɗa mata ina ji na san na farko kin yi islamiya kuma kina aiki da islamiyya ki na san daga duk inda kika fito daga gidan mutunci kika fito ita ko waccan wallahi ba wai zagi ko cin mutunci ba ko gidan yan bori ta fito sai haka abinda take mun ya ishe ni idan har kin amince kin yadda ni dinnan ina son ki kuma zan aure ki kuma da amana zan kuma rike ki hannu bibbiyu yanzu da alhamdulillah wato wannan dalilin ban saboda in dai da a ce kala za a duba ko kalar fata ko kalar kabila ko kalar yanayi to ni na san nan sai dai zuwa dan aike to amma da ke an ce za a raya sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne to na tabbata da cewa wannan ita ce matsaya ita ce hanya ita ce yanci wanda kowane dan adam ya kamata ya hau kai kuma na ji daɗi na kuma gode sosai da wannan gudunmawa da kika ban kuma in Allah da daga nan yanzu ina wuce zan je in samu magabata na zan turo su haɗu da magabatanki a zo a yi magana shi ke a yi a huta ba komai kasan shi burin duk wata ya mace ta kanta a gidan mijinta ko ba komai na amince da sarki na fa gode na gode sosai wallahi kin ga da na iya turanci to da sai ne miki godiya da turanci ta fi ɗari amma inda hankali nake kwanta na zan kina zuwa zaki koya haka nan Allah sarki kuma duk da hakan sai nayi miki thank you very much double Allah sarki Allah wallahi da aje haka kurin Allah iso ba ma guje sai ya kashe jaka gaureriya wanda ba ta daukar kasa a saurasa kuma
Wai me yake faruwa ne ka? Wallahi ina ga miki. Kin san ita rayuwa haka kurin wataran sai kana tsaka da hannun sojoji sai ka koma hannun yan sanda. Yan sanda na karɓo ka sai yan hizba su karɓe ka. Yan hizba suna karɓa sai a da kai hannun yan ƙato da gora. Sai a samu wani mai galihu a gidan ku je ya karɓo ka. To wannan abu iya sa ni farin ciki duk lokacin da na tuna kaddara ta rayuwa dole sai dan adam ya zama mai ɗaukar kaddara kana ya zama musulmi. Wa man kaddara lahu haqqun qadrihi dole sai ka rungume ta ka rike. Haka ne kuma mai gida. To mai gida in banda abinka me ya kawo kuma wannan maganganun haddasa kaddara da sauransu. Yanzu misali. Kannin tsohon ki dan tuwo ba shi ma haka ba kai. Kuma meye abin zagi dan Allah me na maka zaka zage ni. Wai ai irin kin san in ga miki abin da zuciyarki za hankalinki zai dada kwanciya. Ha to me gida ni ban gane ba ai. Rabanka da kai irin wannan wankan ka saka wannan rigan tun ranar da aka yi mana baiko a gun hidima. Me yake faruwa? Naga ka sha kyau. Allah zargi. A yanzu ma wani baikon ne ya sake tasowa. Wato a tsari na gaskiya na so in gaya muke a ciki sai na ga this matter is public. Kin san ina turanci wani lokaci. This magana is public. Magana ce ta waje kamata yan gaya muke ta waje ba ciki ba. Wato na ƙara sabon aure kitikil kuma yau amarya za ta tare insha Allah. Ban ji ba. Na ƙara sabon aure. Amarya galleliya na sake aure. Ka ƙara aure? A doke kiki ka haifan? Aure kake ce mun ka ƙaro a cikin gidan nan. Kutuma durun wala. Ai amarya ban taba sanin. Yawwa. Ina ita bakar munafikan take. Gani. Sabira, dama ashe ke kika aura mun miji bakar munafika? Wai wanda ke son ka karya mace cikin ranka. Gani gwani na burgewa. Kin san ban taba sanin. Na cika na kuma san ban taba sanin mutuncin aure ba sai a wannan lokaci. Haka kurin na kalli can gefen. Sai in ga gari ya turnike mun kamar lokacin yakin Hitler. Ashe duk zuwa min gidan nan da kike yi da jaka suku kina sa ni a gaba kina min nasiha ashe na munafurci ne? To tun da ke baki san darajar shi ba in ya san darajar shi ko? Ki dauko kafa ki zo min dagwai ki zo gidana an baki ki ci ki koshi in gaya miki abubuwan da ake ciki har in kin gani ki min nasiha ashe din nan munafurci ne Sabira zaki riko jaka kamar Sabira kamar mai neman yawon masu wanda za su yi ma aski Sabira ki zo ki aure mun miji. Haka ni na ji daɗin munafurci. Abun baki da zaka sa ni a gaba. Kana karfi bakin munafiki. Kana wani miko hannunka kamar lauje wani zaka zafi yanda bari. Ko zaka kashe ni a cikin gidan nan wallahi sai ta fita. Kyace munafuka. Da bakin da kika ce ni ne amma kyace munafuka. Ni ba bakin munafiki bane. To ba na miki nasiha ba? Wani irin fada ne ban miki ba? Kin dauka? Ran da na fara ganin Tage nan nayi sadaka ta kai ta 3,000. Saboda mun na ina kwa zan san darajar shi Sabira? Ina zan san darajar shi? Daga jiya yau kin san mun darajar miji munafuka. Dama kina nan sumu. Ashe abin da yake ranki kenan sumu. Wallahi yadda kika shigo da kafa. Ƙarya ki ta. Wallahi ba miki ba. Duk mafaraucin da bai san darajar kare ba zai san darajar akuya ba. Baby. Dan Allah ta mu shiga ciki. Da ba ki da ubanta bane sai ta fita. To sai ta fita. Mu koma mama da mu koma. Na ma fasa fita. Dama ni ba ma san. Wallahi zo. Allah mu ci zaki mun jarrabo ba wallahi. Allah hadan da yanki wallahi.